Kabir bai zabo kamar wasa na rasa masoyiyata. Kashina da na sani da hakan bata kasance ba, shi yanzu kamar da wasa so ya sa ni kai da kawo. Hakanan take soyayya bata da uzuri, cikin jinin jiki take yawo tafi kaso ɗaya. Gashi yanzu kuwa na shaida ta sani garari.